mulkin nan da ake a ƙasar nan wallahi ni na fara gajiya ne. Ai akan kulan dan wake kaga an sace bil adam. Yanzu wannan wani irin abu ne. Nan akan garin kwaki malam Audu ya da ya shekara 40 a hannun yan kidnapping. Wallahi. Yasa na fi so Buharin nan ya sauka amma wani ya hau. Ni masoyin double fo rawa malam fo ga fo shi ne double fo. Makiya ba ma fa da kyar suka gudu a garin nan duk amma Mama Buhari ya hudu ya yi karin hudu ya kara kuma ya hudu sau hudu Buhari hudu sau hudu malam Nasiru hudu sau hudu. iska ta yi